zalunci a cikin mulki da hukunci da dokar da ba ta Allah ba ta taimaka wajen tunzirar matasan nan da kuma samun kansu a halin da suka samu kansu. Wani matashi ya faɗi, he was very vocal, ƙarara ya ce kuɗin da aka sace namu wanda za a gyara makarantu, mu je mu makarantu, aka koma aka gina manyan gidaje da wuraren sana'o'i, mu kuma aka turo mu muna sai da bumburutu man fetur a bakin hanya, to za mu je mu bata waɗannan kuɗin yadda mu ba mu amfana ba, to su ma waɗanda suka sata ba za su amfana ba. An fahimta jama'a? To zalunci dole ne masu mulki su daina zalunci, sarakuna, dagatai, hakimai, ma'aikatan gwamnati. Sannan duk wanda aka zalunta